albarka kusan kowa ya san ta da hidima cikin janibin Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam. Musamman raya dirare a cikin yabon Manzon Allah, karanta diwani da siyar na Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam. To gashi Allah ya sake zagayowa da mu wannan shekara mai albarka. Babban abin da za mu ce Allah sai mu ce mun gode Allah. Domin cewa Allah ya ba ka tsawon rai. Mun ga na bara, ga na bana za mu gani. Muna fatan Allah sa mu ga na baɗi haka cikin alfarmar Sayyidina Rasulullah. Kusan duk bana abin da ke janyo ƙarin rayuwa, wato hidima cikin sha'anin Allah, hidima cikin sha'anin Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam. Muna ganin albarkacin irin waɗannan abubuwa. Duk inda aka tsaya da hidima a janibin Manzon Allah, to za a yi ta ganin irin haskaye da albarkatu na abin da ake yi. Shi yasa ya zama kusan duk mutumin da yake yana da ƙarfi na imani da ƙaunar Sayyidina Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam da abin da ya shafi Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam, to za a ga yana ƙoƙari, yana sauri, yana himma cikin wato wannan abu. Saboda son Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam shine lubbi na rayuwa, shine lubbi na ibada, shine lubbi na sanin Allah. Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam shine ƙofa ta dukkanin abun da Allah yake da shi. To alamar son Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam shine yawan ambaton Manzon Allah da ɗaiɗaita ko in ce nashara duk abin da ya shafi Manzon Allah, wanda idan bayan Allah suka ji, musamman musulmi mu'minai, imaninsu zai ƙara buguwa, ya ƙara wankuwa, su ƙara tafiya cikin Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam. Domin tafiya cikin Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ita ce tafiya cikin Allah. Wannan wato abubuwa da wannan ƙungiya take yi, kusan alhamdulillahi tana da wato kyakkyawan wato matsayi da kyakkyawan manufa da kyakkyawan manhaji wanda take bi. Wanda muna fatan wannan hanya take bi, Allah ya sa ya zama fitila ga dukkanin samari da dukkan wanda yake son Manzon Allah. Ba ma samari ba, hatta dattijai su ma su ga abin da waɗannan ƙungiya suke yi, da irin yadda suke zabura da himma da karsashi da farin ciki, da idan lokacin ya zo ba su da hutu sai sun ga sun zartar da waɗannan abubuwa wanda ya shafi Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam. To muna fatan Allah ya ƙarfafa musu gwiwa, Allah kuma ya ƙara taimakawa, kuma Allah ya sa wannan aiki da ake yi ya zama karɓaɓɓe a gurin Allah da gurin Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya sa dukkanin wanda zai ga wannan abubuwa a ƙaddara cewa shi ma ya kwaikwaita. Mutum ya zo ya gani shi ma ya ɗosana, shi ma ya je ya yi. Kamar yadda Sharif Batijani yake wannan abu, to alhamdulillahi da shi da abokansa, to muna farin ciki, muna matuƙar farin ciki da abubuwan da suke a kai. Muna fatan Allah ya ƙara taimakawa, Allah ya shiga cikin wannan lamari, Allah ya kawo ɗauki cikin wannan lamari. Domin kaga mutum yana abubuwa, to duk abin da ka gani, dama Allah na cewa ma kana mafsatun fa min Allahi wa min sayyi'atin fa min nafsika. Duk abin da ka ga mumini yayi mai kyau, to daga Allah ne. Ma'ana daga Allah ne, Allah ne ya ƙaddara cewa za ka yi wannan aikin, ya wakilta ka ka wakilce shi a cikin aiki na alkhairi. Shi yasa yake cewa ma kana mafsatun fa min Allahi. Duk abin da yake kyakkyawa da gani, to kar ka ɗauka a'a ni ne, Allah ne ya yi. Kai wakili ne na Allah da kake zartar da abin da Allah yake so. To a ce Allah ya sa ka daga cikin wakili cikin abin da Allah yake so kake yi. Ai wannan ya isa cikakken arzikin da babu kamar sa. Allah ya taimaka, Allah ya azurta mu, Allah kuma ya sa mu ta ganin irin waɗannan abubuwa na alkhairi. Masu wannan hidima kuma saboda alfarmar Sayyidina Rasulullahi, Allah ya ta kwaranyo musu, ya ta kwaranyo, ya ta kwaranyo. Kada Allah ya gajiyar dan isar Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam. Assalamu alaikum.